Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. So game da airdrop da dopamine suka kawo, wanda za ka yi connecting na Bitget naka aka ce dama sun saki update on 31st. So yau ne 31st kuma sun saki update na sabon application nasu ɗin yanda yake. So sun kawo abin da suka ce su kawo na centralized yanda za ka yi adding centralized naka. So abin da za ka yi shine idan ka shiga cikin application naka nan na cikin dopamine ɗin, sorry, za ka shiga wajen centralized. Kun gan shi gashi nan kan centralized. So za ka taɓa kan centralized haka. Okay, so idan ka shigo ba nan zai nuna ma ba, kai zai nuna ma haka page ɗin nan. So abin da zai nuna ma Bitget a sama, OKX a ƙasa, saboda ni na sa nawa na Bitget sai ya cire. So zai tambaye ka sa misali, za ta tambaye ka sa API key da secret key da kuma passphrase. So a nan UID ne, kowanne da kalan nashi, amma da OKX da Bitget duka passphrase za su tambaye ka. So passphrase ɗin nan ba wai passphrase naka na wallet naka wanda kai creating bane, no. Idan ka je creating na API key ɗin ne, API key, so a wajen ne za ka yi creating na passphrase. Kaman OKX za su ce ka yi creating number, at least akwai number, akwai special character da letters. Letters kuma ana son big letter da small letter a ciki. So inda za ka kalla inda za ka yi creating na API key naka Bitget misali. Okay, idan ka shiga Bitget za ka taɓa kan profile naka, sai ka yi scrolling down gashi nan, za ka kalla gashi nan wajen API key. So in ka shiga sai ka yi creating, kuma wajen creating ɗin ka yi selecting su, kar ka manta ka yi selecting na trade ko spot da kowane trade da kawai ka yi selecting duk inda ka kalla an ce trade. So in ba ka yi selecting ba, so ba za su yi, ko ka creating idan ka je ka sa ba zai ɗauka ba saboda babu trade a ciki. So na OKX kuma shi ma in ka shiga menu nan sama, in ka shiga in ka yi scrolling down da wajen tools ɗin nan gashi na API key. So shi ma wajen za ka shiga sai ka je ka yi creating na API key naka. So in ka shiga sai ka yi creating, kar a manta a yi selecting trade a wajen selecting na abun da za a yi using na API key ɗin. In ba ka yi selecting trade ba, ko ka zo ka yi creating ka zo ka sa zai ce ma ba daidai ba ko error. Kuma mutum ya yi using na VPN ya fi aiki da using na VPN. So haka za ka yi duk wanda kai za su baka guda 100, wai sorry guda 1000. So Allah bada sa'a, Allah taimake mu. So kuma amfanin wannan connecting ɗin, misali in kana so ka siya coin, misali yanzu kan kula mun yi connecting ba, sai mu danna buy misali. So sai ka yi selecting exchange ka, ga MEX, ga Gate.io da sauransu, kowanne za ka iya selecting sai ka siya. So wannan amfanin API key ɗin idan ka riga ka sa kawai direct za ka iya siya, in akwai kuɗi a exchange ka za ka iya sa amount na abin da kake so ka siya, sai siya ma direct. Misali Bitget, na yi connecting na Bitget. So kun kalla zai dinga cetawa ɗin nan saboda haka suke, amma na yi connecting VPN sai ku kalla ya wuce. Misali ba na yi connecting VPN. Kai bari mu koma. So misali dai yau kun ga ya kawo, sai ka rubuta misali ka kalla ga pair ɗin da aka siya dub USDT, sai ka rubuta misali amount na USDT da kake so ka saya. Misali shi minimum buy na shi na ga 5 ne ko? So 5.25 ne, 0.25 misali. Sai ka sa, sai ka danna buy. Zai kawo option ne, ya gama calculating zai kawo option ka yi approving transaction. In ka ja nan sai ka yi approving zai siya. So haka ne da amfanin shi. So Allah ya sa kowa ya gane. Allah ya bada sa'a. Assalamu alaikum.